MB on the beat. Aisha, ina son ki yaya. Oh, ah, ah. Ye zaɓi na, ki ce nake so kin zarcewa mata. Aisha ilfara, kyakkyawa mai kyau da kwalliya. Haya. Ke ce ni zan wa soyayya gimbiyata. Idan ba ki ba Aisha wa zan ba zuciyata. Ni na san ki da zuciya ɗaya kin ji masoyiyata. Ki sha kurminki Aisha mai kyawu na kwalliya. Aya. Soyayya daɗi aka ce in kayi dace da wanda take son ka da gaskiya babu ratse. Kamar ni yan zakir na samu Aisha ce mai kyan sura, yar fara ce tabbas babu ƙarya. La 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 la. Hey, kar da ki damu Aisha zan miki garkuwa. Ko da kin ji rana ki zo ni zan miki inuwa. Da ni da ke zan so a ce mun yi shakuwa. Mu zamto yan uwa a guri ɗaya tamkar tsintsiya. Haya, hey, Aisha mai tsafta, ki kafafun ta san babu kaushi. An kushe ki Aisha tabbas ni zan ji haushi. Ya kan san ki yan zakir lallai zan yi kishi. Wa za ya taɓa ki in bar sai na nan duniya. Kirke min alkawar Aisha karki dauki zigar magauta. Ga amanar zuciyata na baki sai ki adana ta. Kiririta ta tamkar jariri mai nagarta. Ki adana ta, ki mata gata masoyiya. Haya, haya, la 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 la.